lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Kana wanda ba suna na Adam Bai Zango a yarima cikin fim din Mati a Zazzau. Tun da aka ce Zazzau ai an ce Adamu Zango kenan ko? To mutanen Zazzau muna nan zuwa gare ku amma kafin nan Kanawa ku shirya. Zan kasance tare da ku domin kallon wannan babban shiri mai suna Mati a Zazzau ranar Lahadi da kuma Litinin a Film House da ke a Dubai Road. Da haka masoya na da kuka dade ku ganni ba dan na dauki tsawon lokaci tun sallah ban shigo Kano ba amma zan shigo saboda Mati a Zazzau. Dan haka ina dan raka ba rahama maybe za ta wuce supporting dina sannan kuma ina da abu kyauta na musamman da zan bai wa masoya na mace da namiji sai kun zo ni kenan yan kallo aka ci ni ma masoya banda yan fim da haka sai kun zo kar ku manta ranar Lahadi da Litinin insha Allah sai kun zo